Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Welcome to my channel. Masu saurare, barkamu da ƙara kasancewa da ku. Wani albishiri zamu muku dangane da wannan shiri na IZZAR SO episode 17 wanda ana dab da sakar maku shi in an jima din nan. Wannan shiri na IZZAR SO episode 17 babu shakka za ku sha mamaki a cikin wannan shiri na IZZAR SO episode 17 kamar yadda a cikin episode 16 an ba ku wani abin mamaki wanda a halin Matawalle kamar yadda matarsa ta faɗa shi baya son mai da hannun kyauta baya, kuma dukkan wanda ya mai da hannun kyauta baya a gare shi babu shakka zai fuskanci hukunci mai tsauri daga gare shi. Har kazalika bayan da Matawalle aka sanar da shi wannan al'amari na cewa Umar Hashim Accountant General ya ƙi karɓar wannan kyauta da ya masa, inda a tunanin matar Matawalle da yasa Hajiya Nafisa zai faɗi wata magana ne wadda suke tunanin zai ce ya kore shi daga kamfaninsa wajen aikinsa, sai suka ji cewar a gaya wa Umar Hashim cewa yana neman sa. Nan fa hankalin matar Matawalle kuka ga ya tashi da kuma Hajiya Nafisa, inda Hajiya Nafisa ta yanke hukuncin cewar in ya san wata bai san wata ba, ba za ta bari Umar Hashim Accountant su haɗu da Matawalle ba, bare har ya tona masu asirinsu. To ku sani masu saurare, a cikin wannan IZZAR SO ɗin episode 17 a nan gizo ke saƙa, domin kuwa za ku sha wani mamaki, inda wannan lamari zai ba ku mamaki shine matar Matawalle ta sa a kashe Umar Hashim, kuma idan ba ku manta ba duk mai gaskiya yana tare da Allah. Wannan lamari sai ya zama abun wahala, domin kuwa Accountant General Umar Hashim addu'arsa ƙara ƙaruwa ta yi, yayin da aka sanya a kashe shi wannan abu ya faskara. Amma kuma ba ku san wani abu ba, duk da wannan abu da ake ciki an rufewa Matawalle wannan lamari, domin kuwa Matawalle shi kansa ba su bar shi ya san wannan lamari da yake gudana ba. Haka zalika Umar Hashim Accountant General zai ba ku wani mamaki, duba da cewar ya san irin tuggun da Hajiya Nafisa take shirya masa, duk da dai bai san cewar ita ma matar Matawalle akwai wannan burin cizguna masa a ranta ba. Asirin matar Matawalle da Hajiya Nafisa 'yar gidan Matawalle yana dab da tonuwa, domin kuwa ramin ƙarya dama an ce ƙurarre ne, to aiku ƙarshen su ya zo dab da tonuwa. Haka zalika ita matar Matawalle babban burinta shine mijinta Matawalle ya kauce ya bar duniya domin ta mallaki wannan kadarori nasa gabaki ɗayansu, domin ita take so a ringe mata wannan kafafar. Haka zalika a burin matar Matawalle gabaki ɗayansu har yar tasa Hajiya Nafisa, dukkansu a cikinsu duk wanda zai kawo mata wani wargi a cikin burin da take da shi a cikin ranta za ta iya kau da shi. Tabbas akwai cakwakiya a cikin wannan shiri na IZZAR SO. Ku kalli IZZAR SO episode 17 ɗin nan, domin za ku sha wani irin mamaki. Za ku yi mamakin abin da zai faru a cikin wannan IZZAR SO episode 17. Ku dai abin da muke so da ku masu sauraronmu, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu, sannan kuma kar ku manta tashar Bakori TV a nan ake saka wannan IZZAR SO ɗin, don haka karfe 8 na yau ɗin nan
ku jira za ku ga yanda IZZAR SO ɗin nan zai kasance. Kar ku ce mun cika ku da surutu, mun san za ku sha mamaki akan wannan IZZAR SO episode 17 ɗin nan. Amma kafin nan, me saurare, shin menene ra'ayinka ko me kake tunani dangane da wannan IZZAR SO episode 17 ko kuma gabaki ɗaya wannan shiri na IZZAR SO? Me za ka iya cewa dangane da yanda wannan shiri ka ɗauke shi a cikin ranka? Shin wannan shiri yana ɗaya daga cikin shirirrikan da suka taɓa burge ka a duniya? Shin ko IZZAR SO shine shirin da ka fi so a duniya? Ba a taɓa shirin da tun da ake yin shiri a Kannywood, ko ba a taɓa yin wani shiri da ya burge ka ya ƙayatar da kai ba sama da IZZAR SO? Shin ko kuma akwai wani abu wanda wannan shiri ya ɗauko shi wanda kake ganin cewar abin bai maka daɗi ba? Muna jiran kwamen ɗinku masu sauraronmu. Ku yi kwamen akan wannan batu da muka tattauna. Sannan kar ku manta, idan ba ku taɓa dangwala alamar subscribing ba a wannan tasha tamu, to ku dangwala, sannan ku kuma taɓa ƙararrawar da za ta fito bayan kun danna subscribing domin samun bidiyoyi da kuma labaranmu a kodayaushe idan mun ɗora. Mun gode masu sauraronmu bisa sauraron wannan tasha tamu da kuke gawurtacciya mai kawo muku bidiyoyi masu armashi da kuma labarai ƙayatattu.